To ina namiji mai sun ya burge ni? Gani? Kana fama da riga guda ka gagara canjawa? Ba san inda ake saidawa ba. Kwantar da hankalinka in dai kaya ne kake so masu kyau, masu inganci, masu quality. Ga wani kamfani na sabon kamfani ne Aljabiya Investment suna sayar da shadda da yadi. Rabani na san da shi kai, wannan kamfani suna sayar da shadda da yadi. Aljabiya Investment kayansu suna da quality ga mai saye ko sari. Suna da shaddodi kala da kala ga yadi duk faɗin inda kake za a aika ma da ita suna nan a garin Kano. Suna ba da shaddodinsu da yadi ga mai saye ko ga mai sari. Kayansu inda sun ka burge ni akwai sauƙi akwai quality. Domin ƙarin bayani ka tuntuɓe su ta lambobin wayoyinsu kamar haka. Ayo! He shot you! Sadaka za ka bani.